soyayyata ta yi ƙarfi da shi, kowa ya hana ni. Amma a lokacin da nake duk wanda ya hana ni soyayya da shi kamar wanda baya so na da shi ne. Saboda a da ya nuna min shi mutumin kirki ne, kuma tsakanin shi da Allah yake so na. Ashe ba haka ne a zuciyar shi ba. Ba na iya kula kowane ɗa namiji sai shi. Ban yarda da kowa ba in ba shi ba. Amma daga baya ya nuna min halin maza. Ya je ya aure. Bayan ya aure ya dawo sai ya ce ma mahaifinsa ne ya mishi aure. Wai ya auri mummuna. Saboda bata kai ni kyau ba, bata kai ni komai ba. Daga baya wai zai dawo ya aure ni. Sunana Zainab Umar. Zainab, ya labarin yankan ƙauna ke yake? Maza ku ringa da tsoron Allah. Ku ringa tunawa za ku haihu. In kuma ba ku haihu ba kuna da ƙanne, kuna da yayye, kuna da 'ya'yan 'yan uwa. Labarin soyayya na wani abu ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Menene ya faru, ya kuka haɗu? Ranar da muka haɗu, ranar mun yi graduation na makarantar mu, ranar mun yi kandi. Ni da ƙawayena sai muka haɗu da shi a hanya. Ba mu samu abin hawa ba. Sai ya rage mana hanya. Bayan ya rage mana hanya, da sauke mu sai cewa ya a bashi namba. Sai na ce wata ƙawata ana ce mata Maryam ta bashi namba, sai ce a'a ni yake so in bashi namba. Da na bashi namba ba ya kira na, ba na kiran shi. Wayan ya kai wata 3 sai rana ya kira ni, kin gane wa yake magana? Na ce ban gane ba, ni ne wanda na rage muku hanya ranar nan kun dawo daga fatun makarantar ku. Na ce na gane ka, muna dai waya haka. A wurin kakata nake. Yana zuwa haka, yana zuwa sai muka fara soyayya da shi. Soyayyata ta yi ƙarfi da shi, kowa ya hana ni. Amma a lokacin da nake duk wanda ya hana ni soyayya da shi kamar wanda baya so na da shi ne. Me yasa ake hana ki yin soyayya da shi? Ban sani ba. Saboda a da ya nuna min shi mutumin kirki ne, kuma tsakanin shi da Allah yake so na. Ashe ba haka ne a zuciyar shi ba. Ba na iya kula kowane ɗa namiji sai shi. Ban yarda da kowa ba in ba shi ba. Amma daga baya ya nuna min halin maza. Ya je ya aure. Bayan ya aure ya dawo sai ya ce ma mahaifinsa ne ya mishi aure. Wai ya auri mummuna. Saboda bata kai ni kyau ba, bata kai ni komai ba. Daga baya wai zai dawo ya aure ni. Wannan ne abin da ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ta duniya ba. Tsawon wani lokaci kuka ɗauka kuna soyayya da shi? Shekarar mu 3 muna soyayya da shi. Wani irin kulawa kika samu daga wajen shi a waɗannan shekaru? Ya bani tunda ba tsakani da Allah yake so na ba. Tun bana gani har sai da na fara ganin yana min ƙoƙari. Me za ki iya tunowa wanda ya riƙa miki a lokacin? Ba na son in tuna su a rayuwata saboda a yanzu ba su da amfani. Misali, ke kin masa wata hidima? Ina mishi. Me da me kika mishi? Saboda ba na iya buƙatan kuɗin hannun shi. Ba na buƙata. Ko da ina da abu ba na iya mora, sai dai in ba shi. Ba dai ya iya siyan uniform ɗin shi da yake soja ne, ina gwargwadon siya masa uniform. Bayan wannan ba? Kafin wata ya yi a biya albashi, ina iya tura mishi kuɗi. Ke amma sana'ar me yake yi to? Ni ina sai da irin direbulan ɗin abinci a gida, wake da shinkafa da wainan fulawa. Ina yin su da soɓo a gida. Idan kana so sai ka magana online sai a kawo maka har inda kake.
Kamar nawa za ki iya tunawa kin tura masa? To gaskiya dai ina kokarin tura mishi 20, 10, 30 iya karfi na dai. To shi ke nema ko ke ganin ya dace ki bashi? Wani zubin ne nake ganin ya dace, wani zubin kuma shi yake nema. To kenan idan wani Umaru Farukun ya ji kawai shi ma sai ya zo watakila ya dinga samun 20 goma duk wata. Kai gaskiya dai bana bukatar mai wannan suna yanzu in soyayya da shi. To amma shi rance ke bashi ko kyauta? To idan saurayin ka ya ce ka bashi rancen abu, ai da kunya ka ansa. To kin taba rubuta kika cewa jimilla na bashi kuɗi kaza? Ban taba rubuta ba saboda ba aro nake bashi ba, a matsayin kyauta nake bashi. In aka ce ki dunkule kina ganin kin bashi nawa? Gaskiya ba zan iya dunkulewa ba saboda ai ba soyayyen lokaci ɗaya akai ba. A cikin shekara ukun nan ya kai 500,000? So ai wannan ba zan iya kiyastewa ba saboda tsakaninmu wata ran akwai kati, idan yana wajen aiki zai iya ci min bai da kati ko kuma wani abu. Amma shi ya taɓa mai kyautar kuɗi haka? Gaskiya dai bai taɓa min mai kyautar kuɗi ba. Ni wani abin da na mishi ba zan iya faɗa ba saboda dan Allah ne mishi. Amma misali kun yi ƙoƙari ku ga cewa an sa manya a cikin maganar ku? Na yi. Lokacin da ni ƙoƙarin a sa manya a cikin sai ya yi tafiya. Da ya dawo aka takura yana so ya sa manya sai ya ce mahaifin shi ba shi da lafiya. Amma idan ya warke za su zo. Ana nan ana tafiya. Mahaifin shi ya warke, ya ce mahaifin shi bai warke ba. Da aka kuma ya kuma cewa mahaifin shi ya yi tafiya. A shaidu wannan lokacin shirye-shiryen aurensa yake. Ban sani ba. Shi bai taɓa faɗa miki cewa akwai wata da yake so ba a bayan? Bai taɓa gaya min ba. To ya aka kika ji labarin ya aure? Abokin shi ne ya gaya min. Shi abokin nasa sanda kuke tare bai san suna da wancan budurwar ba? Shi ma bai sani ba. Shi ma ya yi mamaki. Lokacin da ya je yana haɗa kayan auren, abokin na shi ya tambaye sa. Amma sai ce masa yi wai bayan da zai sa shi aka inda zai aure ni sai ya aure ta. Ya kika ji lokacin da kika ji wannan labarin? Na ji wani abu amma ban ji komai ba. Na sa a raina ni ba matar shi ba ce. Idan kuma da hujja ya wannan abun Allah ya saka mu. Amma wani hali kika shiga bayan jin cewa ya aure? Na shiga hali sosai da har sai da na jinya. Sai da kowa na gidanmu ya da yana jin haushi na. Na daina fita. Har yanzu akwai wanda suke jin haushi na a kansa. Da yayyena da 'yan uwana. Mama na ne kawai ta fuskanci halin da nake ji. Amma me kika yi da har kika fara samun sa'ida daga halin? TikTok na koma yi. Kin za ce kin wuce takaicin ki kenan a TikTok? Na kasance ina son jin waƙoƙi. To da na samu TikTok, ina kallo na ji waƙan da taimun kawai ina hawa ina samun sanyi a raina. Amma shin har yanzu kina son shi? Ba na son shi. To amma shi me ya zo ya faɗa miki daga nan bayan auren ya sake miki magana ko ba ku sake magana? Ya sake dawowa. Me ya ce miki da ya dawo? Wai ya dawo akan mu koma soyayya. Kuma na san ƙarya yake. Ke yanzu ba za ki yadda ki aure shi a ta biyu ba kenan? Ba zan iya ba. Allah ya bani wanda ya fi shi. Hakan yana nufin ba za ki iya zama da mai mata ba? Ba haka nake nufi ba. Saboda shi mai yaudari ne. Kuma maƙaryaci ne kuma azzalumi ne. Amma waɗanne ƙaryayi miki? Ba na son in tuna su. Saboda tuna son da ne yake ja min wani abubuwa da yawa. Amma kafin shi kin taɓa yin wani soyayya ne? Ban taɓa soyayya ba sai shi. To yanzu kin samu wani ya buzo ko kuma har yanzu kina fata? Na samu. Amma yanzu ban gama yadda. Kar a ce kuma wancan abin da ya faru ya sa kina yi wa maza gani-gani. Wallahi duk kallon haka nake musu. Ban taɓa cire guda ɗaya daga cikinsu ba. Amma kin san ba a rasa nagari.
haka ne amma suna da wahala. Yanzu me da muke wallafawa a TikTok ɗin naki? Kawai ne in na ga bidiyo ya mun kawai ɗan hau iya inda zan iya. Saboda in na gani in ji farin ciki a raina. Amma da alamun har yanzu kina cikin damuwa ta abin da ya faru. Dole ne, ba zai wuce ba gaba ɗaya. Ba kya ganin hakan kuma zai sa kaidi idan wani namijin ya ga yana son ke ja baya? Gaskiya a yanzu duk wanda zai ce yana so na ƙarya ne. Saboda ba zan ce babu ba amma soyayyan gaskiya ta yi wahala. Duk wanda ka yarda da shi sai ya ci amana ka. Yanzu wata shawara za ki bawa waɗanda suke da saurin nuna yadda da amincewa a soyayya? Su ringa kula saboda babu gaskiya a cikinta. Yanzu da dace za ki iya dawo da soyayya da kuka ki taro ta, me za ki so gani? Ba na ma buƙatar in tare ta saboda baƙin ciki zan gani. Saboda idan aka ce maka zai yi ba za ka yarda ba. Mutumin kirki ne. Amma bai gama cika mutumin kirkin ba. Shi yasa mun so ki bada labarin nau'ikan kulawar da ya baki da abin nan, watakila saboda wasu su kiyaye su ma don kasu fada yin wannan halin. Duk wani abu da zan yi yana ban kulawa. Kafin in nemi abu a rayuwata ta duniya ya kawo min. Idan ya kasance ina son abu yana sani. Ba na iya buƙatar wani abu a hannunsa ballantana ya ce kwaɗayi. Kuma a hakan da muka samu matsala da shi, na tambaye shi ya gaya min menene matsalata da shi. Har yanzu bai bani ba. Ko yau ya kira ni zan iya tambayarsa menene matsalata da kai ka rabu da ni kai aure. Sai ya ce min ki yi haƙuri haka Allah ya tsara. Har yanzu ban san abin da ne mishi ba ya min haka. Idan ya ga wannan bidiyon naki wani sako ke son isar mishi? Na yafe masa. In kin yafe masa kenan kin sauka daga ra'ayinki na cewa ba za ki aure shi ba? To ai bayan da zan yi kawai na yafe mishi. To kenan ya dawo a ci gaba? Ba zan iya soyayya da shi ba. Kenan kin yafe masa amma kin ɗauki da tsoron mataki? Na yafe mishi amma ba zan iya ƙara soyayya da shi ba har abada. Ko mai sunansa ba na buƙatar ya zo min a soyayya. Me sunan shi? Sunan shi Umar. Amma wataƙila wani zai ce me zai hana ba za ki rungumi kaddara ba, ki mai da al'amarin ki ga Allah, ki cire wannan damuwar da kika sanya, wataƙila ki ga Allah ya musanya miki mafi alheri. Ba zan iya auren mai sunan shi ba. Kawai ba zan iya ba ne. Saboda idan aka ce maka zai aikata haka idan ka san shi ba za ka taɓa yarda ba. Da abokan shi da 'yan uwan shi kowa ya ba su mamaki.